shigowar yarinya shigowa cikin yanzu sabon da ya kalla nan bari gaya ma kana ji inda aka bata wutanka yau yanzu dole za ta shigo nan tunda ka dauko ta wata daga can amma ba shi sahabi kusan abu nan kunga assalamu alaikum alaikum salam ke za mu kuka dan Allah mu targa nan abu da uba ta wuce sahabi sai dai kalla nan kaga wancan watan ya baci nan za ka tsaya yau kaga nan za ka tsaya haka ita kuma za ta koma ta nan kaga sahabi zai kallo nan shine nan ya ba to irin na dazu kamar role yanzu magana ke nan already na hango an dauki ganin sai da nishin nan da saurin ta shi ne ce yanzu nan taimakon ne neman taimakon ne da sadiq da kai ala ruwa zan shi in numfashin yana dan daukewa ita can zaki daga ban sanan tsakiyar su nan nan zaki to kuma yanzu kaga akwai wannan din tsoro kana ji fara daukan action din kafin su dialogue din kina dai shine mafi ai kai naka an same shi hadda na sayarwa na wannan na maganar ka ke zagayo nan da Allah kar ku shigo ta nan ku dawo bayan nan to me ku zan dawo ce ta nan ka dai san me da duk abin da zan faɗa kana jin sa ya yi maka haka ina ɗayar kaf muna cikin yi ku zo ku shigo mana ku dawo bayan nan